yaya mai waka ne, na zo muku baiti ne, auren soyayya ne. To ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure. Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare. Ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure. Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare. A fara na sanya Allah albarkarsa kowa yake nema. A dukkanin rayuwa komai in zan yi Allah nake nema. Ka bani iko da yau waƙar auren biki ne na alfarma. 'Yan tagwaye bikinsa ake yi yanzu sun yi amare. Ranar bikin masoya na hangi wa'insu mata suna leke. Farin cikin zuciyar angwaye ga amare suna haske. Lokaci yayi yanzu Hassan da Usaini ku na kewayin take. An yi auren ku za ku shige ɗakin amare a tare. Ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure. Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare. Aure na soyayya aka yi kurke amanar amare. Komai na rayuwa da lokacin yi yanzu ai za ku tare. Ɗakin amare akwai ƙamshi asirin gida sai da kyaure. Allah ya ba ku zaman lafiya a gida na aure. Haɗin ku yayi kyau sosai wanda bai so ya janye. Biki na gata ne ai goda he ai yare na naye. Akwai du'a'i hajiya ta yau akan ku mamaye. A yanzu gashi kun haura tudun tsira kaɗaici ya ƙare. Ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure. Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare. Husaini ka dace da amarya mai cikar kamala ce. Kai ma san ka dace da amarya yar gidan mutunci ce. Mai hankali da lura na shaida Fati yar amana ce. Halima ta san karamci girma a gurin ku zancen ya ƙare. Mu ma abokai muna murna da bikin ku an ɗaura aure. Matsayin ku ya ƙaru shikenan a yanzu kun tura kyaure. Ku kula da lokaci aure sunna ne ibada ku more. Hassan Usaini ga Ummi da Sadiya yanzu an ɗaura aure. Ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure. Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare. 070 6382 3819 yaya ya masa ne. Ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure. Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare.